kan keke za na je can gona sai na haɗu da wata 'yar bebi ɗan maliyo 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 ɗan maliyo nawa maliyo. Mata gidan ce ba ta yi lafiya? Wallahi baba, ba mata gidan ba ce ba ta lafiya ne ya faɗa a ƙofar gida. Yaro? Ma mun san mun kasa gane me ya faru. A ƙofar gida kun ɗaga shi? Mun ɗaga shi baya ɗaguwa baba. Baya ɗaguwa? Baya ɗaguwa? Baya ɗaguwa. Haɗi shi ne ka taho da wannan gudun ni ma nan har tsorata ne ka taho da gudu haka ya ce ana gudun fanfalaki. Wallahi baba hankalin mu ne ya tashi shi ya samu zuwa faɗa. Yaro? Baba. Hiken ta haika ji ga nan zuwa. Ta haika ji. Wannan wace irin masifa ce? To, in ya zuwa gigice ma ya ta mata gidan ce ba ta yi lafiya. Kawai ka wani yaro. Haka ma ba dangin iya ba. Wannan ma da abin da yake jina na zo ina samu ya za a yi kawo kaya da da wani kawai. Ni ba zan buwa inda yi wa zagaya rai. Kaga na kira ka gunnan ko? To. Abin da ya sa kaga na kira ka gunnan ba komai bane sai nasihar da zan ma akan waccan magana da ka min ina gindin gona bakin lambu bishiya. Kana ji na? Abin da nake so na gaya ma kaga dai shi wancan yaron da ka zo ka min kai da kanka ka gaya min ga yaron nan ya faɗa ƙofar gida. Kai dai kana ganin dai ai kaddara ce bayan kansa bane. Ko? To abin da nake so da kai da shi ku zamto tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, ku zamto ƴan uwan juna. Kuma ni da muka magana da ni da shi na fuskanci yaron mai hankali ne. Kana ji? Kuma yaron nan ya gaya min asalinsu, ya gaya min komai, ya gaya min garinsu. Kuma yake gaya min in Allah da in ya ji sauƙi zai koma gidansu. To abin da nake so da kai kar ka saki na ji an ce yau ga wani abu tsakanin kai da shi ya shiga tsakaninku. Kuma abin da nake so ka ƙara kulawa da shi yaran can na gangare kar ka saki na ga suna tarayya suna mu'amala saboda ba yaran kirki ba ne ba yan tsiya ne. Kai dai kana gani unguwan nan suke shigowa su sare-sare su da kina da kasu wannan shi ne abin da ya faɗa. Ma yanzu a ina kai yana ina ma tukun? Yana can gindin bishiya na bare su. To shi ka je ka ci gaba da kula da shi ku ci gaba da abubuwa. Saura kuma na ji wani abu an ce kaza da ka. Shi ne kawai. Abin da yanzu da rayuwar garin nan Allah za ta maka haife ni ba taimakon kai ba ne taimake na taimake ka. Aka san yaron shi ta dalilinsa mai Ubangiji zai kawo. Kana ganin yanzu yaron nan ka dube shi yunwa ce a jikinsa ka duba kashushuwansa ana da muka yi magana kwana 5 ya ce bai ci abinci ba ruwa bai lasa ba ko da ruwa cikin cokali bai samu ya sha ba tafiya kawai yake. Kai Allah ka mana ƙarshen wannan wahalar wannan mulki da ake fama da shi Allah ka mun gaji Sani!
zo nan yaka. Zo nan. Ya ka wanto wani shamalo sai ka ce dan gidan wahainiya. Eh? Ina abban yake? Eh? Kira shi. Haba. Yaro sai wanda ke ake wani shamalo sai ka ce dan gidan wahainiya amma kallon mutane. Da wannan. Sani, abin da ya sa ni kira ka gunnan ba komai bane. Kai da kanka ka zo ka same ni can gona ta bakin rafi. Ka zo ka gaya min ga wani bawan Allah ya fada kofar gida. Ko? Muka zo da ni da kai muka ɗaga shi. Har nake tambaya asalinsa. Ya gaya min asalin kakansa. Ko ba ka wani? To Sani abin da nake so da kai da wannan. Ku zamto komai naku ɗaya ne. Kar ka nuna wai yau ba ɗan uwanka ba ne. Ka san yanzu wannan rayuwa da ta juye. Wanda ba ɗan uwanka ma ya zama ɗan uwanka sanadiyar cin arziki. Ko ba haka ba ne? To Sani abin da nake so da kai. Ku zamto tsintsiya ɗaya maɗaurin ku ɗaya. Kar wani abu ya zo wani dalilin ya sa ka gaya mai wasu maganganun ko kuma ka ci mai zarafi akan ko na ni ina da shi ba ne. Ba ka san ya Allah yake mutum ba. Sai ga cewa yau ni ne da arzikin kuma gobe ya kuma hannunsa. Ko ba haka bane? To abin da nake so da kai har ka saki. Kuma zan ƙara jan kunnen ka ina mutanen can wa'ancan ƴan garin can na bakin gangare. Kar ka sake ka bari suke mu'amala su. Ka san su ƴan shaye-shaye ne. Garin nan suke haurawa su sare-sare su sace eh kuma abin da nake so na gama ina waccan gona ta wata bakin kududdufi na ba da taki za a fara noma to ai maza a ji ma ana yin noma eh to dan haka ka je ka ganin mun aikin nan ana yi kuma shi ma kana nuna mai komai da komai kana gaggaya mai ga dukiya ta ga wannan kar ka sake ka damun nan ka ce ba ku je kowace gona kun zagaya ba abin da yake gaba ku tayi ku je Wasu manya-manyan filaye na gani ga wasu mugayen bishiyu kuma kwata-kwata gidajen garin fa kwaya 8 ne. Kai Allah haka muke rayuwar mu kuma kaga wallahi kai wai haka kuke zaune. Kai haka muke zaune wallahi. Kai nan kana ganin mu ka garin mu gaskiya mu garin mu ba haka yake. Mu garin mu gidaje ta ko ina. Wai kai da kai ina kake ni? Ni ba daga ƙauye nake ni daga birni nake wallahi. Kai daga birni kake? Wallahi daga Kano nake wallahi. Kai ai kuwa ka ga ina so na ka birni wallahi. Allah wallahi ban taba so ina so na je Kano wallahi ban taba zuwa. Ba za ka je ai karka da ba kana tare da ni ba za ka je Kano wallahi. Ai ko wallahi ina so na je Kano. Za ka je Kano kwantar da hankalinka. Za ka je Kano. Wallahi ina so na je Kano. Lokaci ne karka damu za ka je Kano wallahi ni daga Kano na zo nan wallahi. Kai to kawai ni fi gani na ne anan wallahi ban sanya aka yi ba. Kai to kai abun na kama to kai sai dai kawai dai muka ga ka a kofar gidanmu fa haka kawai a kwance kuma kai baka san me ya faru da kai ba. Ban sani ba ni dai kawai na abin da na sani
na ga wani yaro na tambaye shi nace dan Allah nan wanne gari ne sai ce min wai ya mu joda nace ya mu joda nace ni ban wanne gari ne ya mu joda ban san ya mu joda ba wallahi haka yace to ai wannan garin in ka ji ana ya mu joda shine garin da fulatanci ne to ni kaga ban sani ba to ai ku din ne ku ba ɗaya kuke da ba ku kuna cikin birni kuna hutawa ni nan ma sai na sati ɗaya mota ma ba na ganin mota kaga dole kai ga kwalin nan wallahi yunwa nake ji wallahi yunwa kake ji wallahi to yanzu kuma gashi gidan ba kowa gidan to kuma yanzu ina ne za mu je mu damu abinci ba ku da gidan wani anti a nan haka ne ɗan uwarku to a da akwai amma gaskiya sun tafi biki ne sun tafi biki tun shekaran jiya ba su dawo ba duk yan uwanku babu wallahi to ai ka san rayuwar karkara ne sai a hankula wallahi kuma ka gana to tashi mu tafi kawai tashi mu tafi kai da Allah zo nan waya baka kuɗi aiken aka siyo mai aiken ka aka ka so magi to nan wannan kannan ka ne to uban waya gaya muku nan gonar ku ce ko ta ku ce ba ta baban mu bace ba na ga me ta gonar mai gari ce kuma mai garin nan dan uwan mu ne na rantsa da Allah na ƙara ganin yaro a gurin nan sai na mai mugun duka ko sai ku zo ku dinga bata mutane gona haka ake yi wannan kuɗin fa waye ke ka magi wa za ka so magi mamana magi fa aka ake ka so kawo kuɗin nan na rantse da Allah kaya in na ƙara ganin ka a gonan nan sai na ma mugun duka yana faffasa ma baki ba gurin nan in na ƙara ganin ka ko sai na faffalla ka kuma ku tashi kuma gurin nan ko fasa wa yaro baki naira 100 ce ma aikin banza ya na san naira 100 ce ma yana tattaka mai ka kuma daga yaro ya kai kara gidan mu dama na saba da dukan yaro kai kara gurin mai gidan to ranar sai da Allah na kara ka sai na mai abin da ya kwana da kuma in kama yaro na samu naira 100 ko ina zan je ma dan samu wani abin dan sula fata matsalar garin nan ba kuma a samu komai kai ku zo nan ku zo nan kai ya akai abba ya tare ku kwace kudin ina yi ku ya haƙuri zan karɓa muku kudin ku yanzu ku jira ni waye malam ka ƙara ce mu malam kuma kake cewa mu taimaka wa ni ci nayi mu ga robar ta kama me a ciki me kai ba ma komai a cikin robar ta ka
tsinci kuɗi a jikinka ko kana cewa in baka kuɗi ko sai na ma mugun doka in na tsinci kuɗi a jikinka. Ba komai a jikinka? Ungwaro baka. A haka ke cewa in taimaka ma da ba gurin nan ko ba gurin ba. Ni za ka zo ka ce wani baka wani naira 20 ka ta abinci. Kai ni fa a garin nan ko za a yi muguwar rigima da ni. Na rantse da Allah duk wanda ya sake tare ni ya ce wai in bashi 20 ya ci abinci. Ni na cin ne to da zan baka kuɗi ko ni na ci. Na rantse da Allah ya an yi uwar watsi da ni a garin nan akan duk wanda ya sake ya taba ni. Kuma in kama mutum in gani. Mutum ya zo ya same ni ya ce in bashi wani kuɗi ya ga yadda zai kwatsa da shi. Kaga wani yaro mai jar hula da wani abu anan ɗinsa zaroro dogon abu anan ɗinsa ina ka yayi nan me kake na ya kana kuka kai ma waye da kake shidin kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan wata iriyar masifa ce da karɓar yaro sai abin ya je ya zama mun masifa. Dan iskan yaron nan haka na tausaya mai ya fada kofar gidana kana ganin sa fuskar sa yake ce bakara kuyi a kasuwa ina ya haƙuri kaji. Baka da mutunci na zo na ɗauke ka na mai da kai mutum a garin nan kowa in kai na ɗauke ka na mai da kai mutum saboda baka da mutunci bala'i masifa ba wacce baka ɗauko ba a garin nan to abin da zan gaya ma in dai za ka ci da ɗauko masifa a garin nan sai ka bari wannan shine na farko shine na ƙarshe ka ware ba wanda kai kan ka ga dufa sharri ake yi tu sharri dama ai Hausa sun ce mutuntaccen mage ai ba ta mage za ka ci ubanka. Gwaron kuɗa dubu siya a garin nan yanzu na fara aika har mana furci na ma za a kawo wurin wanda nake ganin mutum wanda ya taimaka mu to gwaron kuɗa duk wanda ya taba na garin nan sai na taba shi kuma yanzu aka fara. In kai ka tsaya da cewa dan ubanka. Ba zagi na me ya faru? Za su gaya wa shayo akwai wanda ya sai gaya mana shayo ai mu ne da shayo. Kabba ka manta ba mali har gida yake zuwa ya dauke ni a furaben jaddan murza mai wiwi ya sha. To amma ƴan ƙaryar area nan na can layin wayar sai shi ɗan shaye-shaye ne wannan ɗan shaye-shaye ne ka isa ka gaya mana sha ba sai dai mu kalle ka ba. Ni da na raina ya ɓaci ka san me nake sha. Yan haɗi asibitin Nasarawa da asibitin Murtala da asibitin Bela sai juya sabon gari a saman kai. Za a zo a gaya wa shayo. Kai abin ya daɗe iya bata min rai ba ƙananan yara wa'anda muka girme su wa'anda lokacin da muka yi zamanin mu ma ba a haife su ba wai sun taso yanzu sun gaɓoɓin mu ɗaya kawai kowa ya nuna jan wuya ne bacin lokacin da muka yi jan wuyancin yaro bai san ma za a haife ba wai yaro daga ɗan tasowarsa ya ɗan fara kunna moka ya nuna mana wai shi ɗan shaye-shaye ne ya tafanka yana wannan area bai san mu da muka ci uwar hiɗiya ba shi bai taɓa sanin ya biri ta fita kura ba me ya sha me yake sha mu da muke zuwa mu ebi kayan da an aka gani haka za a ce emergency da a emergency in mu ba za a karbe mu ba ko ba rashin lafiya ba kawai za ba sha ne ni ga baki ɗaya ka gani nan kai ka san history na akwai wani yaro da ya zo daga gidan mai unguwa yaron yana nuna min dan ƙarya sha ne bai san kawai kallon sa nake ba ya san ni in zan yi shayo a gaban sarzila uku nake goyawa ba ɗaya nake goyawa ba wai sai ya zo ya taba samarji ɗaya ya sha ya taɓa rintu yana tsince a ƙasa wai ya nuna min yafi ni buguwa bacin ni in aka zube mai abubuwan da nake sha ya gani haka zai ce ba mutum bane ni ina shan wiwi ne ba na shan wiwi saboda ban mali abokina ne hajji mai ka nake zuwa in tsinci gahin kansa guda ɗaya murza ya arzila sai in sati biyu ina ja kowanne yaron da nake jin labari wanda yake sa wata riga mai kamar kwale-kwale shi na gidan mai unguwan nan zai zo nan ma nake ji in dai kaga bai zo nan ba baya gida mai gari ya ake shi an ce ba kun yaro in ya zo ka bashi wannan jarkar ya shi tsufa abin da yake ciki za mu kure ƙarya sa yau ba dai shaye-shaye ba ne ya san me muke sha iya zuwa ka bashi abin da yake hannun da su ba a'a
kaga dan halak ma ana magana sa sai gashi bros ya me ka zuba yau ne daga ina haka me ka zuba yau kaga me ka zuba yau me ka zuba yau kuke haka ne ku yanka ce ba kwari ba mu a garin mu to kwari mu ba sa mana haka kai baka san me ya faru ba Ya. kowa ya tafi skifin an manta me ake cewa kai wai akwai matsala baba dan wai me kuka samu kaɗan sha ne kayan bugu wannan ne me wannan madara ce ka san fani fa ban iya kananan shaye-shayen nan ku da kuke kun saba ku dan sa wani roti wai mu da muka saba shan sabon gari duk muke haɗewa ina mararrabar Jos da Kaduna to tun daga kawon Kaduna har zuwa mararrabar Jos ina haɗe kayan kolin gabaki ɗaya unguwar in zuba su a ciki na in yan duros suka zo kame baka sani suke kamowa su aje yan zabi a ciki na ba har duros ɗin su gama lalibe su ware ba su ganta ba kuma tana cikin na haɗiye ta da sun bar gurin raina yake ɓaci in ya amanta na gaya ma bana murda ta ba fa arzila da ke sha abokina gayan nan makaryaci ne wallahi ba ƙarya nake ma ba mai nika kai ka san ba zan ma ƙarya ba ina wannan yarinyar idan ba gayan nan ina wannan yarinyar da ta kai mu zamfo Abuja muna tafata sai mun shiga cikin Abuja da muka je zamfo ga mun me faru da muka shiga zamfo fa kana gani fa VIP ne fa aka bude mana menene babu Lawud AZ Wisdom kai rep which coding Asad Codilin NDC CSP duka akwai a hagon mata nan Rafanal kati ne wani zuge Ya. which coding kwalba ne na ballewa kai kaga Zuwa ina? ina za ka je kutumar turon wannan kaya sa Ba gona ka zauna. ikon Allah mu ba ar muka sha ba fa di muka sha zauna ba ka zauna ba wannan gaya me wannan mugun dan sauke caji me wannan ku da ma kuke cajin na kwana wannan me ba zan ƙara zuwa gurin nan ba me wannan ba madara bi ko ce mata gwangwani kamar iloka baki ne dan sauke caji ya ƙuri alhaji magaji ba mutu batun kamun ka gaje ni ruwa muka baka ba madara baka sha mana Da kana jin daɗin ta. bari in je gida yanzu bari in je gida in ka je gida ba za ka dawo ba na san halinka na san halinsa ka ce ba wai mu zai zo ya abba shayya rayuwa dai iska abin da aka zo aka dade ana gaya mun ban tabbatar ba sai abin da zan gaya ba daga yau ba ni ba kar ka sake zuwa gida na wabin da ake da su wannan da suke su ba ma yau suna kusa suna fasa ba ni ba ni dan hukumar uba ban
san haka ba